Assalamu alaikum. Ya ku masu dunƙulallen hannu. Yau na zo da wani saƙo ne muhimmi. Amma kafin nan bari in isar da saƙon gaisuwa zuwa ga mambobi da suke wannan ƙungiya da kuma ciyaman baki ɗaya. Wato yau akwai wani albishir ne. Ina so in gaya ma ƙungiya ne da 'ya'yan da cewa to tattalin arzikina yana ta girma. Ina ganin ci gaba sanadiyar dunƙula hannu da ƙungiya ta ƙirƙiro mana. Da kuma ba abun da za mu ce sai dai godiya. Sannan kuma muna kira ga 'yan ƙungiya da su ci gaba da biyayya wa dokokin ƙungiya. Kamar yadda za ku iya gani a nan, wannan shine abin da nake ɗan samu a sati yanzu. Ba kamar a da ba da almubazzaranci ya yi yawa ba a ma san abun da kuɗin suke tafiya ba. To yanzu ana ganin ci gaba gaskiya sosai. Sannan kuma muna ƙara gode ma Allah. Sannan kuma ƙungiya muna ƙara jinjina mata. A ci gaba da biyayya wa umarnin ƙungiya da dokoki kuma a ta zaƙulo wasu dokoki masu amfani, masu muhimmanci. Sannan ina kira ga 'yan uwana 'yan ƙungiya da ku ci gaba da biyayya da umarnin ƙungiya. Kar ku manta, kar a bar su.